jirgi ne mai girman gaske ya dare yawancin gine-gine girma amma duk da haka yana tahiya a teku shine jirgin daukar container mafi girma a duniya anan yana shirin tsayawa ne a Burtaniya a karan farko ta irin wannan jirgin ruwan ne ake dakon kayayyakin da jama'a ke amfani da su a sassa daban-daban na duniya irin su tufafi da kayan abinci da akwatunan talabijin da dai makamantansu katafarin jirgin ruwan na kasuwanci ya iso ne nan Burtaniya dan kawo su kayayyaki bayan bikin Kirsimeti wannan ne karan farko da jirgin ruwan ya taso daga China dauke da container 19,100 ba jirgin da ya taba dauka irin wannan adadin to sai dai nan ba da jimawa ba ana shirin karya wannan bajintar if you think this one is big 10 years ago shekaru 10 da suka wuce girman jirgin ruwan bai kai rabin wannan jirgin ruwan ba amma tuni an soma shirin kera jirgin ruwa mai daukar container 22,000 zuwa 24,000 vessels already being on the drawing board amma kare jirgin ruwan da container tun daga ƙasa har sama waɗanda yake kaiwa a bangarori da dama na duniya nan ba da dadewa ba irin wannan jirgin ruwan mai dakon kaya daga Asia zuwa Turai zai zama ruwan dare a tashoshin jirage